wani aiki matsayi ko mallaki kar su sa maka shauki duniyar ka gane bai zan masaya ba duk mai san sauci ya gaji mutunci baya tozarci kuma bai cin hanci bai yanke hukunci sanda ke da fushi ba. Duniya makaranta wani yau ya shigo ta wani yau ya bar ta hadari na cikinta ya samu jigata ba mu samu kula ba takun ka tsari karkar shari'a wasu su ta kirariya kai da ya rage buri komai da mafari an ƙarshen bai zuwa. Na ɗauki muhimmi addu'a nake ummi ya zame mini komi ya ƙaran kaimi na sai ta kalami bai sa na sharba daidai sai Allah manya da badala kar mu kyale sallah ko ina muka balla kar mu bi daula mu samu ku